Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allah ne Ummu Tarik zan gabatar muku da fried shrimps wadda ake nufi da farar ruwa, da larabci kuma jaradul bahar ko gambari. Habibti kin taɓa soya ta ko busassa kaɗai kike amfani da ita? So ki zo in baki sirrikan yadda zaki amfani da ita da man ma duka baki ɗaya bayan kin soya. Abubuwan da muke bukata ga sunan a jere kamar yadda kuke gani a rubuce. Kina bukatar ita kanta gambarin ko mu ce shrimps ko mu ce farar ruwa, kayan kamshi, kal, gishiri, mage. Kamar yadda kuka gani nan ga ta mun wanke ta, bayan nan na dan ƙara sa mata ruwan kal, ga kuma gishiri nasa zai dan ƙara mata taste mai daɗi, don saboda ko kifi zaki soya so inda hali ki sa mashi ruwan kal ko kuma ki sanya mashi lemun tsami, yana fidda ƙanni kuma zai ƙara mashi taste. Kamar yadda kuke gani gashi na zuba magi, gishiri, su citta, kayan kamshi da kayan kamshi na irin kayan ruwa haka, misali kifi da sauransu. Gashi nan za mu juya ya haɗe jikin shi kamar yadda kuka gani. Bayan nan na kawo fulawa, ga ta nan kuna gani na zuba, ga kuma corn flour. In fulawa gare ki kaɗai zaki iya amfani da ita, ba sai kin sa corn flour ba. Gashi nan za mu juya shi ya haɗe jikin shi, wannan fulawan dai ya shiga ciki kamar yadda kuka gani. Kun ga dama mun riga mun sa mata kayan kamshi da su magi da sauransu. So gashi mun juya shi sosai, kun ga yadda tai da ɗaiɗaya haka. Ga mai mun sa yayi zafi, masha Allah. To anan zaki fara ɗauka da ɗaiɗaya kina ɗan sassakawa. Daga nan kuma sai ki ci gaba da zubawa kamar yadda kuka gani, gashi nan masha Allah. So haka zaki zuzzuba kamar yadda kuka gani. To anan kuma gashi ya fara soyuwa, za mu ɗan jujjuya don ya yi da soyuwa kamar yadda kuka gani. Ita wannan shrimps ɗin tana da matuƙar zaƙi a girki, shi yasa za ku ga ana busar da ita ana sa ta a girki. To ni gaskiya in zan yi amfani da ita a miya ban ma fiye sa magi ba gaskiya, saboda in kin sa zaki ji magin ma yayi yawa sosai. Kamar yadda kuke gani gashi nan ta soyu, ta yi ja, masha Allah. Idan na soya ta wani lokaci, wannan man ina ajiyar shi a duk lokacin da zan yi jollof ko kuma zan yi miya haka, so ina ɗiba kaɗan ina sawa, yana sa wani ƙamshi na daban, masha Allah. Ga yanan mun sa na biyu, kun ga yadda tai, masha Allah. Ga fa farar ruwa Habibti, ga farar ruwa, in baki taɓa cin farar ruwa ba kar ki bari a baki labari. Ga yanan masha Allah, kun ga yadda tai jawur. A ce nan kina da lafiyayyen yajin ki, kina ci kina ƙurus kai, masha Allah. Na gode, Allah ya amintar da hannayen mu, ma'assalama.